أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين البشير النذير السراج المنير الطهر الطاهر الضر الفاخر العلم الظاهر المحمود الأحمد العبد المؤيد الرسول المسدد المصطفى الأمجد الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم kamar kullum muna ɗauke ne da ɗaya daga cikin malaman salafiya a nan ƙasar wadda ake kira da BINI KASEEM, wadda ake kira da ASADUL Islam, a daidai lokacin da ya lizimta ma kansa yin raddi ga Dr. Abdul Jabbar bisa maganar da ya yi na cewa ya fita daga sunna ba tare da ya tambaye shi me yake nufi da sunna ko kuma me maganarsa take nufi ba, sai ya buge da raddoji gare shi. A cikin raddin da yake masa, mu ma 'yan shi'a sai ya taɓa mu a yayin da yake kawo wasu maganganu da suke cikin littafinmu, wadda insha Allah yanzu za mu sa shi sai ya yi bayani da kansa, sannan mu ba shi amsa kamar yadda muka saba. Wanda ya zo a cikin littafin Al-Burhan juz'i na 4 shafi na 226 akan cewa wato ainihin wato ya ce kharajtu ila rasulullah, wato an datso sanadin ne, amma dai wanda ya ji duba zai ji daga cikakken sanadin da aka ruwaito cewa kharajtu ila rasulullah sallallahu alaihi wasallam fawajadtuhu raki'an wa sajidan, na fita na je na ga annabi yana sujuda yana ruku'u, wa huwa yaqulu, annabi na ce Allahumma bi hurmati abduka ali, ya Allah ina roƙonka da hurumin bawanka sayyidina aliyu, aghfir lil asina min ummati, ka gafarta ma wayanda suka saba ma Allah cikin al'ummanka. Yanzu annabi ne nan yake roƙon Allah da hurumin wa aliyu. Yanzu wanda zai roƙi Allah da hurumin ka tsakanin kai da shi wa yake sama da wani wajen daraja? Kaga ba shi ba? Shine. Yanzu anan aliyu yana sama da wa? Yana sama da manzon Allah. To ga dukkan alamu wannan bawan Allah da yake kokarin yayi mana raddi bai ma fahimci abin da yake cikin littafin mu ba. Abin da yake cikin littafin mu shine manzon Allah ya ce, Allah alfarman bawanka Ali ka yafe ma waɗanda suke sabo daga cikin al'ummata. To me laifi, me aibi a ciki? Duk da dai naji kana cewa Allahumma bi hurmati abduka, bi hurmati abdika ya dace. Ba ɗabi'ar mu bane irin waɗannan gyare-gyaren, amma saboda nakan sun yi yawa ba zai yiwu a kyale ba wata musamaha da za a ma akan wannan. So ala ayi halin abinda manzo yake nunawa shine dama manzo bai zunubi, kuma ba zai taɓa yin kamun kafa da Imam Ali ba, amma zai iya kamun kafa da Imam Ali ga bayin da suke zunubi, kuma abin da yake waɗanda suke sabo. Allah alfarman Ali ka yafe ma waɗanda suke sabo daga cikin al'ummata, me laifi a ciki? Amma kai sai ka nuna cewa kamar manzan Allah ne yanzu yake kaskantar da kansa, yake nuna bai kai Ali ba ko yake kamun kafa da shi. Alhali ba haka bane, ka ji tsoron Allah. Nassi ma ba za ka fassara shi daidai ba, kamar yadda baka karanta daidai ba. Ci gaba da sauraron sa. Duk wanda ya je duba cikin tafsirul ummi juz'i na 1 shafi na 336 da kuma jala'ul uyun juz'i na 1 shafi na 185, lokacin da annabi zai aura ma sayyidina Ali yarinya, ita ce na Fatima, aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shiru, ya boye wa mutane, bai so ya bayyana ma mutane zai aurar da wa, zai aurar mana na Fatima da sayyidina Ali. Wannan bayanin cikin littafin Shi'a yake, to sai aka ce me yasa annabi ya sirranta, mana kamar yadda ummi da majalisi suka kawo, suka ce lamma arada rasulullahi an yi zawuja Fatima min Ali asarra ilaiha, lokacin da annabi zai aurar ma
Fadima Aliyu sai ya boye mana na Fadima baya so ya bayyana mata wanda zai auren mata. Faqalat sai na Fadima ta ce ya Rasulullah ya kai annabin Allah anta aula bima tara ghayra anna nisaa quraishin tahaddathani annahu rajulun dahda'ul badn. Wai ita na Fadima ta ce to kana so ka aura man sayyidina Ali tare da naji an ce mutane suna gumi akan sa aka ce mutum ne mai katan ciki. Yanzu wannan da a cikin littafan sunna ne ba sai an zo an ce kaza kaza mutumin nan ba su ya zo ya bayani ba, an siffanta sayyidina Ali da katan ciki. Suka ce dawilul zira'aini yana kuma da tsawon hannu, hannun shi dogon hannu ne yafi na sauran mutane. Wannan sifa ce mai kyau ko sifa ce mummuna? Sannan suka ce an za gashin kanshi diya ci kurkudewar lokaci. Sannan azimu ainaini yana da katan ido. Wannan yabo ne ko cin zarafi ne? Sannan limunkibaihi mashashan kamashashil ba'iri suka siffanta kafadin sayyidina Aliyu kaman kafadin wato ainihin raƙumi, suka ce kafadinsa kamar kafadin raƙumi ne. Sannan dahikus sinni mutum ne mai yawan washe bakinsa, suka sake zaginsa. Lama da lahu kuma mutum ne talaka bai da ko sisi, za a dauki aure a bashi. Wannan bayanan malaman shi'a suka rawaito kummi da majalisi cikin jala'ul uyun na majalisi juz'i na 1 shafi na 169, da a cikin littafan sunna ne sai a ce an zagi sayyidina Ali. Yanzu ga wannan bayanin sai ya gaya ma jama'a sa ya hukuncin wannan. To ya jama'a dai kun ji shi yadda yake karatu ba daidai ba ya kuma fassara ba daidai ba. Ya ce manzan Allah asarra ilaiha, sai ya fassara asarra ilaiha da wai ya ɓoye wa Fatima alaiha salam. Alhali ba haka ake nufi ba. Asarra ilaiha shine ya gaya mata a ɓoye, ya sirranta mata. Sannan sai yake cewa wai faqalat Fatima ya Rasulullah, wai sai Fatima ta ce ya Rasulullah. Hasha lillah, ba zai yi Fatima ta ce ya Rasulullah ba, sai ta ce ya Rasulullah, a gyara karatu. Sannan sai Fatima alaiha salam take cewa me anta aula bima tara, manzo Allah kai ka fi cancantan ka ga duk abin da ya kamata ka gani. Wato duk yanke hukunci akan aure na da Imam Ali yana hannunka ne. Ghaira anna nisaa quraishin tahaddathnani, duk da dai akwai wasu mata daga cikin quraishawa waɗanda suke ban labari annahu cewa lallai Imam Ali dahdahul batan, shi mai babban ciki ne, bawilul zira'ain mai tsawon hannaye ne, azimul ainain mai manyan idanuwa ne, har zuwa ƙarshe gunda suke cewa bahukusin mutum ne mai yawan murmushi ko kuma mai yawan dariya. To wannan dai sai mu ce da farko Fatima alaihassalam ta kawo ra'ayin matan Qurayshawa ne wasu daga ciki, ba wai ra'ayinta ba. Sannan idan wannan abun ya tabbata haka sifan Imam Ali alaihissalam yake, sai mu ce to wadda ya yi shi a haka shine Allah, kuma haka Allah ya ga dama ya yi shi. Sannan idan ka aza wannan abin da ya zo a riwayar zagi ne ga Imam Ali, to shin ka duba littafin ku kaga babu kaman irin wannan zagin ko baka duba ba? To idan ba za ka iya dubawa ko ka gani ba, za mu sauwaƙe maka, don za mu kawo maka babban malami daga cikin duniyan ahlus sunna wadda ake kira da Dr. Tariq Suwaidan, wadda zai zo ya gaya maka waɗannan abubuwan da muka faɗa a cikin littafinmu kuma ahlus sunna kun kawo. Sannan kafin ya kawo ɗin sai da ya ce wai yana ganin hoto wadda 'yan shi'a suke zanawa mai kyau, wadda kuma ba haka Imam Ali yake ba. Mu fara sauraron sa akan wannan magana daidai mu je ga ainihin yadda ya sifanta Imam Ali. mu saurare shi. هناك بعض الصور التي موجودة عند إخواننا الشيعة لعلي بن أبي طالب، ويعني أنا رأيت بعضها ويحطونه كذا واحد جميل جدا وجهه أبيض وشعره أسود وطويل ونور يشع من وجهه. طبعا علي رضي الله عنه لا شك كان جميلا، لكن ما كان بهذه الصورة ولا هو قريب منها إطلاقا إطلاقا. هذا من خيال يعني رسام فارسي، ليس له أي علاقة بالوصف الثابت بالذي جاءنا من خلال كتب التاريخ الموثقة. to kun dai ji yadda ya goge irin yadda wasu 'yan shi'a suke sifanta Imam Ali,
yake cewa suna kawo shi a matsayin wani ko mai tsawo kyakkyawa da sauransu, ya ce ba haka ba. To yanzu shi za mu saurare shi, za ku ji ya faɗi aina abinda ya zo a cikin ruwayar mu, kamar yadda yake cewa الذي جاءنا من خلال كتب التاريخ الموثقة. الكل متفق على أنه كان يعني من الناس الذين فيهم قوة بدنية غير عادية، يعني عضلات مركبة على بعضها في شبابه وحتى لما كبر، وظل على متانة جسمه بإجماع المؤرخين إلى أن مات حتى 60 من عمره وهو في هذه الشدة. يصفه من يراه باختصار في سن رجولته، هنا الوصف، يقول كان رجلا ربعة من الرجال. الربعة هو الذي ليس بالطويل ولا القصير، وسط. ثم يوضحها أكثر فيقول إلى القصر أقرب، فهو رجل أقرب أن يكون قصيرا من أن يكون وسطا في طوله. أسمر اللون شديد السمار، يعني يكاد يقترب من السواد في لونه. ضخم البطن، لكن ضخامة العضلات وليس الترهل. عريض المنكبين، الكتفين، وفي منكبه يقول عظام بارزة من شدة القوة. باختصار كل الذين وصفوه، كل الذين احتكوا به يتكلمون، يعني مع الاعتذار عن التشبيه، عن واحد من أقوى المصارعين، وسنشير إلى هذه بعد قليل. تخيلوا هكذا واحد قصير أسمر في مصارع بمنتهى القوة الجسدية، هذا يمكن الذي يقربه إليكم. يقولون من شدة قوته عضده وساعده. الساعد هو الجزء الذي يرتبط بالكف من اليد، والعضد هو الجزء الذي يرتبط بالساعد. يقولون لا يتبين عضده من ساعده، من شدة العضلات الساعد والعضد كأنهم قطعة واحدة مركبة مع بعضها، قد أدمجت إدماجة، هكذا الوصف في التاريخ. ضخم عضلة الذراع، ضخم عضلة الساق، يداه وكفيه في منتهى الغلاظة، شديدة قوية. ضحوك السن، دائما مبتسم رضي الله عنه. To, ‘yan uwa, a cikin wannan jawabi na wannan babban malami na ahlus sunna da ya yi, inda yake sifanta Imam Ali alaihi salam, za ka tsinci irin kalmomin da aka sifanta Imam Ali a cikin ruwayar mu wadda wannan bawan Allah ya kawo. Za ka tsinci yana cewa dakhmul batan, Imam Ali yana da katon ciki. Duk da a wani wuri ya kira shi da Rabi', wani mutum ne wanda yake tsaka-tsaki, amma kuma ya ce masa kasir, mai gajarta. Sannan ya kira cewa mai manya-manyan gabbai, ya kira shi da haka. A ƙarshe ya ƙare da cewa Imam Ali alaihi salam da hukusin ne, mai yawan dariya ne. Saboda haka irin waɗannan abubuwan da suka zo a cikin ruwayoyinmu suna na a cikin ruwayoyinku. Idan zagin Imam Ali muka yi, har yanzu kake tahaddi zuwa ga Dr. Abdul Jabbar cewa ai mu ma akwai cin mutunci a cikin littattafanmu, to da farko dai tukunna muna tabbatar ma irin abin da ya zo a namun akwai a naku da yake nan. Sannan na biyu, wannan fa duk mun gina ma ne a babin in wannan riwaya ta inganta, saboda kai kanka baka kawo isnadin riwaya ba, a gani da ka kawo sai a bi sanadinta a ga ta inganta ko bata inganta ba. Wannan bi gaddin nazar akan ingancin riwayan ko rashin ingancinsa, kuma bisa kaddara cewa ta inganta 100%, to akwai irinta a cikin littafin, mu saurare shi. Sannan suka ce Kulaini ya rawaito a cikin kafinsu, littafin alkafi shine mafi ingancin littafai a wajen yan shi'a. Suka ce Kulaini ya rubuto, suka ce annar alda kullu hali imamin, duk ƙasan nan da kake gani mallakan imamai ne. Sannan suka ce inna duniya kullaha li imamin, wannan duniya gaba ɗayanta mallakan imamansu ne. Sannan suka ce inna duniya, an ruwaito daga Abi Abdullahi, suka ce inna duniya wal akhirah li imamin, duniyan ma da lahira na imamansu ne. Bayan Allah ya ce walillahi
akhiratu me wal ula, Allah shike da duniya shike da lahira. Suka ce wannan duniyar da lahira ta imaman su ne, suka ce yad'uha haifu ya sha, imaman su suke tsara duk abin da suka ga dama su dora inda ya kamata. Yadfa'uha ila man yasha, su ba mu wanda suka ga dama abin da suke so. Kenan sun zama wa? Sun zama Allah. Yanzu da a cikin littafan sunna ne mutumin nan sai ya fito ya ce kaza da kaza da kaza da kaza. To irin wannan ba za la tu'addu wa la tuhsa, ba za su kirgu ba, wanda ake bayani akan cin mutuncin sayyidina Ali da cin mutuncin wa? Da cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan bawan Allah dai abin tausayi ne wallahi. Kun dai ji yadda yake karantawa, wai annal arda li imamin, ya kawo ta da nakira. Alhali yadda abin yake shine annal arda lil imami, akwai ma'arifa. Wannan bawan Allah ya kawo hadisi da yake cikin ainihin kafi, kuma ya karanta, sai dai al'amarin abin haushi, abin takaici, bai fara karanta hadisin da aka fara buɗe wannan babin da shi ba. Wannan babi da aka kira da babu annal arda kullaha lil imami alaihi salam, babin da yake cewa gaba ɗayan ƙasa na imami ne alaihi salam, ya buɗe da wannan hadisi kamar haka: Muhammad bin Yahya an Ahmad bin Muhammad bin Isa an ibn Mahbubin an Hisham bin Salim an Abi Khalid al-Kabuli an Abi Ja'far alaihi salam. An karɓo daga Abu Ja'far alaihi salam yake cewa wajadna fi kitabi Ali alaihi salam, mun gani a cikin littafin Imam Ali alaihi salam wanda Imam Ali ya rubuta baba, annal arda, cewa lalle ƙasa lillahi na Allah ce, ƙasa ta Allah ce, yarithuha, Allah yana gadar da ita ce man yasha'u min ibadihi, ga wadda ya so daga cikin bayansa, wal aqibatu lil muttaqin, aqiba kuma tana ga masu takawa. Wannan hadisi bai saba da ayar da Allah yake cewa bismillahir rahmanir rahim, walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri annal arda yarisuha ibadiyas salihun, ko mun rubuta a cikin zabura bayan wannan ambato din cewa ƙasa bayan Allah nagari suke gadonta. Wannan shi a wurinsa yana ganin ta yaya in shi'a za su ce al'ardu lil imam, mu kuma muna ce masa gashi Allah yana cewa wal arda wada'aha lil anam, Allah ya shimfiɗa ƙasan ne gaba ɗayanta ma don talikai. To su waye shugabannin talikan in ba manzan Allah da a'imma alaihimus salam ba, khalifofinsa su ne. Ka yarda ƙasa don mu ne talikai, amma baka yarda don shugabanninmu manzan Allah da a'imma alaihimus salam ba. Abin kunya, abin takaici. Wannan ƙasar waye zai gadar da ita? Allah shi zai gadar. Yana da kyau mutanen nan su dinga fahimtar abubuwa. Ba wani sifa ta Allah ne ko wani aikin Allah muka ɗauka muka ba mu wani imami ba. Allah shi ke halitta, amma ya ba da daman halitta ga annabi Isa alaihi salam. Shi yasa ma annabi Isa alaihi salam yake cewa anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayr, ni ina halittan tsuntsu. Amma annabi Isa yana halitta ne da izinin wa? Da izinin Allah. A yayin da shi kuma Allah yana halitta ne da izinin kansa, istiqlalan. Abin da ya kamata mutane da dama su dinga fahimta kenan, amma ina ba sa fahimta, ba sa ganewa, ba su iya karatun ba su iya fassara ba. Abin da suka iya shine sharri, kazafi da abin da ya kama da wannan. Wai yana kawo waɗannan abubuwan ne don ya nuna ma Dr. Abdul Jabbar cewa 'yan shi'an da kake so ka koma cikinsu su ma suna da irin waɗannan abubuwan da suke cikin littattafanmu. Alhali Dr. Abdul Jabbar da ya ce maka ya bar wancan sunnar, ba cewa yake maka ya koma kuma cikin shi'a ba, balle ka ce masa to ai wurin da za ka jamma suna da irin wannan. Sannan mu ba mu yi inkari ba mu yi ƙaryan cewa ba mu yi musun cewa za a iya samun tarukuce shigen irin naku a cikin littattafanmu ba, sai dai mu ba za ka taɓa samu a ingantaccen littafinmu ba, wanda shine alkur'ani. Amma duk wani littafin da ba alkur'ani ba,
akwai daidai a ciki, akwai abin da ba daidai ba irin ku bane da kuke ganin duk abin da suka zo a cikin Bukhari da Muslim ingantacce ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuh.